Babbar illa, kashi na 5, mallakin Jamilu El Hussein Fambeguwa ɗan mutan Zazzau. Bayan kwana biyu, wata rana da yamma Mubarak na zaune a cikin farfajiyar gida cikin yanayi na kaɗaici. Daidai lokacin Husna ta fito daga cikin gida, tana fitowa ta hango shi zaune shi kaɗai. Kai tsaye ta juya zuwa gare shi, tana isa ta yi masa sallama. Fuska cike da annuri ya amsa, domin babu sautin da ke yawan faranta wa Mubarak rai fiye da jin sautin muryar Husna. Kusa da shi sahibar ta samu guri ta zauna, gami da cewa yayana. Ya ce na'am tawan. Ta ce hutawa kake? Murmushi Mubarak ya yi, gami da cewa gani nan dai. Husna ta ja numfashi gami da jefo masa kallo, ta ce yaya Mubarak, ka san abin da ke faruwa kuwa? Ɗago kai ya yi, shi ma suka haɗa ido. Ya ce me ke faruwa? Ta ce game da ni, ka san jiya abokin Abba ya zo gurina. Mubarak ya ce na sani, domin na ga zuwan shi. Ta ce to kana ina lokacin? Murmushi sahibin ya yi, ya ce ta taga nake hangen ku. Ta ce tab, ni ban ma san kana gida ba lokacin. Shiru ta yi, sannan ta ɗago kai ta ce to yanzu me shawaranka a kai? Mubarak ya ce kin ga tawan, bar wannan magana, mu canza topic. Ta ce to naji yayana, ba shirya ka mana antinmu zuwa gida mu ganta? Murmushi Mubarak ya ce diya kenan. Ke kina tunanin zan iya yin wani soyayya ne a irin wannan yanayin? Ta ce haba yayana, me yasa da ka ce haka? Numfasawa ya yi, ya ce kawai haka na tsara ma kaina. Ta ce kenan kana nufin har izuwa yanzu babu wacce kake kulawa? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce Allah sarki yayana, haka Allah ya tsara mana, amma ko kaɗan a cikin raina ban taɓa tunanin cewa ba kai zan aura ba. Tana faɗin haka ta fama masa wani ciwo da ke cikin zuciyar shi, har hawaye ya fara zubowa daga idanuwansa. Ya ce kin ga tashi ki shiga gida. Ta ce to amma dan Allah me yasa da zarar mun fara fira da kai shikenan sai ka fara kuka? Ka yi haƙuri ka daina irin wannan koke-koken. Ya ce Husna kenan, tunda kin kasa fahimta ta, ban san yadda zan yi na fahimtar da ke ba. Ta ce haƙuri za ka yi ya Mubarak. Ya ce to naji, tashi ki shiga gida. Ta ce to naji zan shiga, amma ka share hawayenka. Cikin yanayi na tausayi, Husna ta kama hanya ta koma cikin gida, ta bar Mubarak a gurin. A ɓangaren Alhaji Aliyu kuwa, ko sati ɗaya ba a yi da zuwan shi gurin Husna na farko ba, yaka turo abokanansa domin su zo su kawo gaisuwa a tsaye da maganar aure. Babu wani zancen ɓata lokaci, Alhaji Kabir ya buƙaci a saka ranar biki, kawai nan da nan aka saka rana zuwa wata 2 rak. Ana sa rana ya fara gyare-gyaren sabon gidansa da ke GRA, gurin da zai ije amarya Husna. Ita ko uwar amarya Hajiya Hafsa ba a bar ta a baya ba, don tuntuni ta fara duk wasu shirye-shirye da suka kamata. Sannan kuma ta sanar da duk ƙawayenta, ciki har da babban likitanta, wato ƙawarta da ke duba lafiyarta, wato Dr. Halima. Kasancewar ayyukan da ke yawan tsare Dr. Halima a asibitinta, wannan dalilin ya sa ba su taɓa yin ido biyu da Husna ba, domin ko zuwa gurin Hajiya Hafsa ta yi, ba ta zaunawa har Husna su dawo daga makaranta balle su haɗu. Wannan dalilin ya sa Dr. Halima da Husna ba su taɓa haɗuwa fuska da fuska ba. Saboda da muhimmancin da Dr. Halima take da shi a gurin Hajiya Hafsa, wannan ya sa ana saka ranar Husna. Dr. Halima ce mace ta farko da Hajiya Hafsa ta fara sanar da ita maganan bikin. Dr. Halima ta ce gaskiya na ji daɗi, amma insha Allahu zan yi ƙoƙari in zo in ga wannan ɗiyar naki da har yanzu ba mu taɓa ganin juna ba. Insha Allahu a ranar bikin mu ne manyan iyaye. Hajiya Hafsa ta ji daɗi ta yi murmushi, ta ce to na gode ƙawata, Allah ya kai mu lokacin. Hasken labari. Shin wace ce Husna? Na san mai sauraro zai mai da hankali ganin sanin shin wace ce Husna? 'Yar tsintuwa ce ko kuwa tana da iyaye?
Malam Sule mazaunin ƙauyen Nasari ne da ke ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna. Yana da mata guda ɗaya, sunanta Baba Larai. Baba Larai mace ce mai masifar tsiya ga rashin sanin darajar miji, ko kaɗan ba ta yi wa Malam Sule biyayyan aure, banda ɓacin rai da tusa masa takaici. Babu abin da Malam Sule ke samu daga gurin Baba Larai. Bugu da ƙari, Malam Sule yana zaune ne tare da 'yan uwansa wanda suke uba ɗaya, wato yaran kishiyar mahaifiyarsa, domin shi mahaifiyarsa ta rasu tun yana ƙaramin yaro. Saboda haka Malam Sule ya taso ne a hannun kishiyar mahaifiyarsa, wato Hajiya Lanti. Hajiya Lanti tana da yara maza guda 3 wanda dukkaninsu sun girmi Malam Sule. Yaran kuwa su ne Malam Tanimu, wanda shine babba, yana da mata mai suna Dije da kuma Marka, sai mai biye mishi shi kuma Malam Gambo, shi kuma yana da matansa guda ɗaya sunanta Jummai, sai ƙaramin cikinsu shine Malam Kasimu, shi ma matarsa guda ɗaya mai suna Talatu. Waɗannan mata guda 4 su ne sarkan Hajiya Lanti, wacce take kishiya gurin mahaifiyar Malam Sule. Tun bayan rasuwar mahaifiyar Malam Sule ya kasance Hajiya Lanti ta ɗauke shi, ita ta riƙe shi tun daga ƙuruciyarsa har zuwa girman shi. Mahaifinsu ya rasu tun su Malam Sule na ƙarami. Wannan dalilin ya sa waɗannan yara suka taso cikin maraici. Hajiya Lanti dai ita ta yi ta fama rainonsu waɗannan marayu har suka girma, har zuwa yin auren kowanne daga cikinsu. Malam Sule shi kaɗai ne ya rungumi sana'a duk cikin waɗannan yaran guda 4. Shi ɗaya ya rungumi sana'a da kuma noma da muhimmanci, domin duk sauran yaran Hajiya Lanti a sangarce suka taso, kasancewar irin gata da shagwaba da suka samu daga gurin mahaifiyarsu. Ganin irin yanayin yadda kasuwancin Malam Sule ke haɓaka, Allah ya sa mu abin albarka, ya sa Malam Sule ke yawan samun hasada da baƙin ciki daga gurin 'yan uwansa, wato 'ya'yan Hajiya Lanti, duk da cewa shi ke ɗauke da nauyin gidan gaba ɗaya wurin ci da su da iyalansu. Sannan ga rashin samun kwanciyar hankali da yake yi wajen matarsa, domin Baba Larai diyar ƙanwar Hajiya Lanti ce, Delu, kuma Hajiya Lanti da Delu sun haɗa wannan auren ne don ganin yadda Malam Sule ya taso da ƙashin arziki, yasa suka haɗa shi aure da Larai, domin kada ya riga ta mutuwa duk arzikin da ya mallaka da gidaje su koma hannun wacce zai aura daban. Sai aka yi rashin sa'a, Baba Larai ba ta taɓa haihuwa ba. Shi kuma Malam Sule wannan al'amarin na rashin samun magaji a rayuwarsa yana matuƙar sosa masa rai. Wannan dalilin ya sa babban abokin Malam Sule, wato aminin shi a kasuwa, Malam Shitu, yake yawan ba shi shawara cewa ganin tunda Baba Larai ba ta taɓa haihuwa ba, ya kamata ya ƙara aure ko zai samu magaji a gurin wata macen daban. Malam Sule ya amanna sosai da wannan shawara da Malam Shitu ya bashi, sosai dai kuma yana tsoron yadda zai tunkari Baba Larai da maganar ƙara mata kishiya, domin ya san muddin Baba Larai ta ji maganar kishiya, ya san shi kenan ya yi bankwana da farin ciki. Wannan dalilin ya sa Malam Sule ya kasa kula ko wata macen, domin ya san da zaran Baba Larai ta fahimci yana fara soyayya da wata macen a waje, to masifa ta afko kenan a cikin gidan, shi da farin ciki sun yi bankwana. Daga cikin ɗabi'un Malam Sule mutum ne mai sha'awan son fura. Wannan dalilin ya sa ya umarci wata bafulatana cewa kullum ta fito ta riƙa dama masa, ba sai ta zo ta tambaye shi ba, ko da ta fito da dama mishi ta kawo mishi. Hakan ya sa kullum Halima Agwai da ta fito sai ta damo wa Malam Sule fura ta kawo mishi. Wannan dalilin ya sa suka shaƙu sosai, amma ba soyayya suke yi ba, mutunci ne kawai mai ƙarfi tsakaninsu. A daidai wannan lokacin ne Malam Sule da ya ji rashin kwanciyar hankalin da yake samu a gida ta yi yawa, kawai sai ya tuno da shawarar da amininsa Malam Shitu ya bashi akan cewa ya ƙara aure.
Wannan dalilin yasa wata rana suna zaune cikin kasuwa suna fira shi da amininsa Malam Shitu ya faɗa masa, gaskiya abokina, idan da a ce zan samu bazawara a daidai wannan lokacin babu abin da zai hana ni ƙara aure. Dariya Malam Shitu ya ce, Malam Sule kenan, me kuma za ka yi da bazawara, kai da kake da budurwa ƙaraman yarinya? Malam Sule ya ce, ba zancen wasa ba fa, wace ce ita? Malam Shitu ya ce, Halima Agwai mana. Na ɗan lokaci kaɗan Malam Sule ya shiru sannan ya ce, to naji, amma kana ganin za ta amince ta aure ni? Ka san 'yan mata fa sun fi son yaro. Malam Shitu ya dariya ya ce, to ai kai abokina sai an gwada ake ganewa. Saboda haka ina ga in ka gwada, tabbas ina tunanin za ta amince. Malam Sule ya ce, ƙwarai haka ne, zan gwada wannan shawarar taka in gani ko Allah zai sa ta amince. Malam Shitu ya ce, to shikenan, ka gwada. Malam Sule ya ce, gaskiya zan bar maka komai a hannunka, ka faɗa mata, domin in ka sanar da ita dukkan da kuka da ita sai ka sanar da ni. Malam Shitu ya ce, kar ka ji komai, yau idan ta fito zan sanar da ita, duk yadda muka yi za ka ji. Malam Sule ya ce, to shikenan, Allah ya sa mu dace. Malam Shitu ya ce, amin. Nan su ci gaba da firansu. Zuwa ƙullowar rana Halima Agwai ta iso kasuwa, tana ajiye kayanta a gurin da ta saba ajewa, kamar kullum da ta saba. Tana ajiye ka bata dama ma kowa ba sai Malam Sule, tana gama dama mishi ta nufi rumfansa da shi. Sallama ta mishi ya amsa cikin ladabi ta gaishe shi, sannan ta miƙa mishi furen. Tana fitowa daga nan ta nufi rumfan Malam Shitu. Bayan sun gaisa ta ce masa in dama furen ne, ya ce eh. Da sauri ta koma shi ma ta je ta damo mishi, tana kawo mishi bayan ya amsa ya ce, yauwa Halima, dama ko akwai maganar da nake so mu yi da ke mai muhimmanci, saboda haka kar ki manta, idan furenki ya ƙare ina son ganinki. Ta ce, to shikenan, Allah ya sa kada na mance. Malam Shitu ya dariya ya ce, insha Allahu ma ba za ki mance ba. Kai tsaye Halima Agwai ta koma gurin zamanta, ta ci gaba da dama wa sauran mutane. Zuwa yamma bayan faranta ya ƙare ta gama ansar kuɗi, ta ce, to bari na tafi gurin Malam Shitu na ji wani magana ya ce za mu tattauna zai yi da ni. Tana zuwa ta mai sallama, Malam Shitu ya amsa. Malam Shitu ya ce, har furen ya ƙare? Halima ta ce, eh. Ya ce, to shikenan, ga kujera nan zauna ko? Ta ce, to. Ta dawo kujera ta zauna. Malam Shitu ya ce, Hajiya Halima ta murmushi ta ce, Allah ya amsa addu'ar ka. Ya ce, amin. Numfasa Malam Shitu ya kalle ta ya ce, Malama Halima, dama ba wani abu bane, wata bukata ce muke tafa da ita. Wani abokina ne ya sa in tambaya mishi ke cewa idan ba a yi miki miji ba, gaskiya yana ciki. Kuma gaskiya da aure yake son ki. Na ɗan lokaci kaɗan Halima ta shiru, sannan ta sunkuyar da kai, ta ce, gaskiya daga cikin manemanta babu wanda ya je gurin iyayenta, sannan ita kanta ma har yanzu babu wanda ta fitar a cikin samarinta. Sannan ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, to amma wane ne abokin naka? Malam Shitu ya ce, wannan abokin nawa ba kowa ba ne illa abokin wasanki a cikin kasuwan nan, ko kuma in ce babban amininki, wato Malam Sule. Mai karatu, wannan shine ƙarshen kashi na 5, sai ku yi dakonmu a kashi na 6 idan mun ɗora. Za ku yi duba mu a manhajarmu ta Jamilu 11 TV ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka, 08104550703.